A bidiyon mu ne insha Allah zan nuna muku yadda za ku dawo da lambar ku da WhatsApp ta yi banding cikin sauki. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Farko za ku shigo cikin browser da kuke amfani da shi sai ku rubuta whatsapp.com/contact. Bayan kun rubuta sai ku danna research. To bayan kun danna wannan fiskan ne zai kawo muku a farko to sai ku danna wannan link din na farko gashi nan WhatsApp Messenger support sai ku danna wajen contact us. Bayan ya kawo ku wannan fiskan kamar haka sai ku yi scrolling ku zo kasa a hankali. A daidai wannan box din sai ku sanya lambar ku da aka dakatar daga amfani da WhatsApp. A nan kuma sai ku sanya email ɗin da ke kan wayar lokacin da aka yi muku banding ɗin. A na biyun nan ma sai ku ƙara maimaita wannan email ɗin da kuka sanya a na farkon nan. A nan kuma sai ku zaɓa akan wani device ne kuke amfani da WhatsApp ɗinku a lokacin da aka yi banding ɗin. Idan akan Android ne gashi nan, idan iPhone ne ma, idan kuma akan desktop ne ko ma dai menene sai ku zaɓa a nan, amma mu bari mu bar shi a Android. A nan kuma sai ku zo ku dan musu wani bayani ko da na neman uzuri ne. Alal misali za ku iya cewa my WhatsApp number was banned. Za ku iya rubuta musu wannan a daidai nan gurin to sai ku danna next din nan. Bayan ka yi wannan sai ka bari bayan 24 hours ko bayan kwana biyu haka sai ka zo ka gwada zai bude. Idan kuma bai bude maka ba to kai fa sun baka hutu mai tsayi ne, sai dai ka bari bayan wata ɗaya ko wata biyu sai ka samu wata wayar daban kai login, insha Allah zai yi. Kar ku manta da yin sharing din wannan bidiyon ga yan uwanku da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video.